Jimmai Dillaliya, Jimmai Dillaliya, Jimmai Dillaliya, Jimmai Dillaliya. Kwantar da hankali ke ba dai ni bace. Ai mun san yadda muke siyan mutum. Har sai ma da kuɗin ka za mu yi business da kai. Ina son ta inda zan bullo mai sai na ga ƙarshen iskancin sa kai. Amma yanzu kwance zan mai irin na magani na da ban ɗauka ba. Ba sai da girma. Ba na mamaki ga miki magana da yaro rajiyan nan yake Ba dai kin tabbata haka ya faɗa ba. Kin san faɗa da gaskiya tsoro ne. Ni da kusa in dinga faɗa akan rashin gaskiya. Ai in dai har zaki tambayi Fa'iza to ita kadai ma ta isa shaida. Ai shi ke. Kin ga ɗan halal. Wata rana idan mu ne, wata ran ma mu ne wa. Halin mu miyo gyara, duniya ba ta basuwa. Idan yau kai ne, gobe ai ba kai ne ba. Halin mu miyo gyara, rayuwa ba ta basuwa. Rike Allah rabba, har da ka zama mai cinye riba. Bar sauri malam, duniya ba ta basuwa. Haba yaroro an saba ni na tsoro haka. Ni wallahi haka ban kunya. Ni na firgita haka ana tare. Ni ma na saba cin kuɗin mutanen nan ka rufa min asiri. Sai ka zo ka min bayani ka ce Jimmai na cinye wannan kuɗin naki sai in baka wani lokaci. Ba wai idan ka gani ka dinga firgita ba ko abuwa. Ai kuwa dai kam uwar daki. To mu shiga ciki mana ko anan za a tsaya ai magana. A'a shi da gidansa ba sai abin da ya ce ba. Bismillah. To yaroro. Nan ne hajiya. Shi ne kake wannan izgilancin kana tashi sama kana sauka yaroro. Gida ɗaki biyu, gida uwa zuciyar talaka. Shi ne kake wannan fankama a titi? Shi yasa ko an gaya min magana ne ke tsayawa in yi tunani in tantance. Wato kuɗin da ka cinye shi ne ka ba matarka ta tafi ƙauye su je ta sai muku ƴan dabbobi ta adana muku a nan ko a ƙauye kai kuma kana birni kana cutar mutane. Wallahi hajiya ba haka bane. Ka shi ku ne da mu wani rantsa-rantsa. Aka kai kubul da kai uwa tumatir ɗan rani. Jibi kuma tun kafa ko ina a cikin uwa gullisuwa. Amma ko da yake ni dan ka iya aiki ma zan takura maka ba akan wannan 20,000 din. Yanzu matar ta kai yaushe za ta dawo. Nan da jibi za ta dawo. Nan da jibi za ta dawo. To magana ne mai amfani, mai inganci yake so ni da kai. Ina son ɗaki ɗaya haya a gidan nan. Za ka ban hayan ɗaki ɗaya na ce ka ci min kuɗi da na tambaye ka haya ka dinga tunanin zamiya zan ma a wannan kuɗin ai na yafe ma 20 ɗin. Kan ga yadda ya zaba da wanda ake wa takunkuli. Na san hanyar arziki bane ya zo mai da zai fita daga gidan nan ya ba almajirai su zauna ya sai wani. Haya ba taka ce hajiya kin ga ɗaki biyu ne fa. Wannan ɗakin gado ne wannan kuma ɗakin kujeru ne a ciki. Gidan matan ne ko naka? Gidana ne. To gadon a tattara a hada da kujerun a bani hayar ɗaki ɗaya da hayar tsakar gida. Da ban ɗaki da kicin. In ya so matar ta kan za ta shiga ban ɗaki ta gaya mu sai in ce ta shiga. In za ta yi girki sai ta shiga. Saboda aiki ne ya tashi na Kano to Jidda don a kan wannan harkar. Duk mutum ɗaya fa in ka kana da 250. Kaga zawarawa sun yawa a garin. To har a zawarawa masu wacce ka zaɓa sai in aura ma. In can 20 dai kamar su kace. Lalai. In ta ɗaga ma hankali ta yi waje a kawo ta a sa ma. Shine to bana so mutane ka san makiya kowa ya zuba min ido nan ni ce da kango ana kayan saitin nan to wannan abin da yasa nake so ya zama sirri
sarkin makani da kansa ya ga kokarin da nake yi da yana kallon aikin Jimmai Dillaliya ya mun magana akan za a dinga fita da mata Saudiya, shine nake so a zo gidanka yi wannan harka saboda naga kana da rukun alƙawari tunda ni baka taba cuta ba sai wannan gishirin din su ma tsautsayi. To Hajiya an gama Allah sai. To na gane sai wani zamɓare kamar ba zai bada ba. Saboda kin san fa shi matsiyaci ko a tundan mai kika tsoma shi yadda kika saka shi haka zaki ciro shi. Komai baya dangwalowa. To banda kai banda sakarin namiji waye yake zama matarsa tafi karfi na sai shashashan mijina da yake ni na gina gidana. Shi yasa nake shata mai layi a abin da nake so. Dan me zaka dinga tsoron matarka? Ka tattaro kayan gadon nata ka dawo mata ko da yake ku tattara daga wannan ɗakin ku koma can ni nan zan karɓi hayan wannan ɗakin da tsakar gida in ya so za ta shiga ban ɗaki ta mun magana in za ta yi girki ta mun magana. Shikenan Hajiya. To Hajiya. An jima ka zo ka karɓi taliya guda biyu a ɗora girki. To Hajiya mu biya niki. Dan na fuskanci kamar yunwa dama yake ji. Jimmai Dillaliya, Jimmai Dillaliya, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Har fa ki saki jiki ki dinga tafiya ba ki je ki ɗauko jangon za ki tona min asiri ba mu je ba wani abuwa ki daina min irin wannan abin da yake abu na tonan asiri ne za ki kai gaba mu je wallahi babu wani da mutunci haka za ki ba da ƙarfin zauna. Munafukar banza munafukar mu. Wadda ki dinga mata. Ai da yake ba yarki bace inda yarki ce ke zaki bari in ji ko dan kin ga na yadda da ke na gaya ni saboda kin je kin gaggaya mutane kin ce yata ta yi cikin shege shine har da wani wai mu tsaya dan su leko ta wani gun su zo su gan mu to ba zan tsaya ba da yake ba yarki bace ba ke kika haife ta ba inda yarki ce ma zaki bari in ji abuwa da kike da mugun hali da zurfin ciki zaki bari in ji ba za ki tashi ba mu tafi ba zan bari ba ke dan kin gaya wasu su leko su gan mu ko ba zan bari ba rabin min da yata ta so wallahi babu ruwana da cikin ina waji da cikin zai tafiya. La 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 la, la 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 la. Girek ya Allah, har da Rasulullah, Jimmai Dillaliya, baiwar Allah, kiyo rike gaskiya, zakiyo dariya. Barabar san zuciya. Sanda zuwa Abba. Na gajiya. Bari da kuma tabarma. Zo. Sauri nake akan hanya na leko ne gidan. In gano wa ido na abubuwan da ake faɗa. Yanzu lamari ya dai lalace dai gidan nan ya zama dai gashin dai kawai. Abba anan gidan kuma? Gidan. Jimmai Dillaliya. An ce kina nan kuna karɓan kuɗi da ke da Jimmai kuma kuka ce take ko Jimmai wace ce take? Wane ne to a duk dai kuma mai dai an ce kun haɗa kai da ke da ita kuna karɓar kuɗi. Ke dai ki bari kawai rayuwa ta zama gaba ɗaya babu nan samari sai yaudara ni dai kawai rayuwar nan in gaya miki kusan in ce ma ta ishe ni yanzu babu wani labari da kika ji. Akwai labari kwanan da nake jin labari ina gidan mamin Islam ɗin na ji labarin wata na harkar kai mata Jidda suna aiki to shine nake so ko za mu je mu bincika wallahi in dai haka ne kawai wannan Allah amma dai kina da tabbacin wannan abin da kika gaya min gaskiya ne? Abba kai hakuri yawanci matan da suke shigowa gidan nan wa'inda ke mu'amala da mijina ne wasu sun zo karban fulalluka wasu kuma magana ne na kujeru tunda ka san kafinta ne harka yake na mata amma ni ban da wannan wallahi babu wani abin da yake haɗan da wasu mata ko kawaye ma ni bana ba su fuskar shigowa gidan nan. Wallahi ki fita cikin rigima ki rabu da ita wannan jiman ta saba ɗaukar rigima fara wancan nan har addu'a sarki ya kira mu muka zauna a wurin shi aka yi addu'a Allah ya kwantar da hankalinta sai sa hankalin mu ma kwanta. Ban da tabbaci na da ji ana faɗa shi yasa ni ce miki mu je sai mu tabbata. A'a ai ni dan na so jita ne idan kina da tabbacin abin da kika ji kawai ki tashi waje. To kin ga tashi mu je mu bincika in dai haka ne wallahi mu je. To me zaka zo da kai? A'a bin yin nisa. Kai za kun gari ma kadai ya ishe ka. Tashi kawai mu je. To ba ke ba ita. Na gaya miki ko? Kin ce ni ƙarya ne ko? Na ga baki ce ba haka bane ko? Shikenan. Abba ba ni ma insha Allah kuma in Allah sa da zan iya bakin kokari na in kiyaye. To
wallahi duk matan da zaka gani a gidan nan babu wata macen da take shigowa saboda wai harkan Kano ta Jidda ni in ba yanzu ma da ka faɗa ba ban san da maganan ba. Na je gaya maki. Na ta. La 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 Jimmai Dillaliya Jimmai Dillaliya Jimmai Dillaliya Jimmai Dillaliya. Alaikum assalam. Sannu da zuwa. Yawwa. Yanzu kuke tafe? Wallahi an tashi lafiya. Lafiya kalau ya gida. Lafiya lau ya aiki. Lafiya kalau. Na yi ta jiran ki, na yi ta jiran ki. Alaikum. Wa alaikum assalam. Abin sai ka ce haɗin baki. San da zuwa. Na kwana. Lafiya lau ya gajiya. Ya gida. Ji kun je gida lafiya? Lafiya lau alhamdulillah. Ya kike? Lafiya kalau. Lafiya. Jiya kin koma lafiya. Eh wallahi. Sannunku. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannunku. Yawa san da zuwa. Anti? Sannu da zuwa. Lafiya kalau. Masha A hanya. Wallahi mun sha hanya. Wallahi dawowa ta kenan ma na ji ana cewa wai ana kan musu gudu. Ina ce ba ga Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barkan ku dai. Yawa san da zuwa. Sannunku sannu. Ina zuwa lafiya lau ya gidan lafiya kalau ya aiki. Alhamdulillah masha Allah. Harkan nan ne dai muka ji ana ta faɗa gari mutane suna ta ji shine muka ce bari mu zo dai mu ga yaya take kayawa. Gaskiya haka ne duk da ma dai ba ni nake fita da mutane ba sai dai ni ina daga nan gida ina wakiltar duk wani abubuwan da yake shiga da fita kamar yadda aka gaya muku Jimmai Dillaliya ita ke da hannu akan wannan al'amari saboda ita sarkin Makka ya kira ya kuma buƙaci a haɗa mishi zawarawa. Allah sarki. To yanzu abin da za a yi shine kina da passport ne? ina da shi. Kefa. Gaskiya ne kan sai dai amma. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Aba san da zuwa. Ina wuni? Nan da yayi maki. Na ce nan yayi maki. Kun haɗa kai kun taru. Ko ku Kano da Jidda. Wanda ƙaryar banza ba wani Kano da Jidda. Wallahi babu. Da ne aka yi wannan. Amma ba yanzu ba. Kowa ta bar mijin. Ta zo nan gidan ta tare. Ne na babbancin gidan nan gidan mata. Kina ji da kyau zan tafi daga nan in tafi gida. Ba zan tsaya ko ina ba. Kuma in ban ganki kuma a gidan ba. Wallahi idan na riga ki gida sai ki ga yadda zan maki. Abba dan Allah dan Annabi kai hakuri wallahi ba zan ƙara ba. Ba wani in hakuri ba wani in hakuri shegantaka ce da lalata da rashin ta ido. Yanzu ga kunan duka ga kunan burjib ga kunan duk aikin banza a aikin wofi duk wasu sun furo matansu wasu ma za su yi auren ba. Abba dan Allah dan Annabi kai hakuri. Abba dan Allah kai hakuri. La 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 Jimmai Dillaliya Jimmai Dillaliya. Ina wuni Lafiya ba kan ina gajiya. Alhamdulillah. Madalla. Jimmai ko? Jimmai Dillaliya. To haka ne. To amma ni yanzu daga gidan yarinya ta nake. To akwai wani magana ke yawo. Magana? Ya kuma shigo hakun ne na. Kina zuwa gidan yarinya nan. Yarin nan kin san yadda take a gona. Na kuma ba da ita mijinta kuma kasanki yake. Tare da shi kuke yin harkokin ku. Baba yanzu duk abin alherin nan da nake shine aka sa ni a gaba ana jin haushi na har za a je ana gaya ma maganan ƙarya ka ɗauka. Menene naki da zuwa wurinta ki zo ki ce lalle su hada ga hanyar samun kuɗi a rubuta wanda duk ya kawo wata ta kawo kuɗin ta za a kai ta maka. Waye mijin nata ai suna da yawa masu aikin nawa. Ni zaki tsari ki cewa mijinta? Ya haƙuri baba ai tambaya ne ka san mutane da haɗa fitina. Iya za in je in samu yar ciki na in ke ziga ta kuɗin me duk irin wannan kuɗin da na tara kuma sai na shiga wani hauma. To bari in ga miki gaskiya ni ne zan yi to filin ga miki. Yanzu gari na kap in an ganki sai dai a ja baki a shiru a nemi wuri a zauna. Ke lalatan ki na da ba wai bai san shi ba. Ai na gyare yanzu. Ba wani gyaruwa da kika yi.
ba wani gyaruwa da kike har addu'a mai gari ya sa muka yi wai ki gyaru amma ba ki gyaru ba yanzu gidanta ya yi kika mai da gidanta ya zama gidanki na yini kwana ko take je cin gidanki. Amma ai baba Allah ya ga zuciyata in dai ba abinda na muku kuka yi addu'an nan ba wani gyaruwa zan yi bai sai dai in ci gaba da wahalar da ku tunda ni ban shiga harkar kowa ba. Aje ana mun addu'a. Wahalar da mu zaki? Wahalar da mu? To shikenan mu zuba da ni ke. Tun da kin zaki wahalar da mu. Tsaya ka ji ni wa'annan kayan nema da ka sa raina ya ɓaci dan me zaka sa kodaddin kayan nan. Ina roke kayana. Ai dama ina so in baya sai yanzu na gane ashe yaro ne sirikin naka zan bashi kaya zai ka maka kayan nan 20,000 nake sayarwa amma ka bashi 3,000 ko 2,000 tunda na san talaka ne baka da kuɗi kai. To ba yawo ba tsarara nake yawo ba muna cikin maganar mu da ke rumi ko kin da ko maganar zaki kawo da maganar dillan shi a ciki. To eh hakuri baba ko akai ka makan ne kai ma. Ba na so ba za ni ba. Ba za ni ba. To wallahi na gaya mata in ke ko ke din ko mu in ke take so ta ci gaba da magana da har ko da ke da ita kuma wallahi kafa na ba zai dauke ba zuwa gidanta yanzu ba da inda zaki canza ki ai shikenan baba tunda ba za ka bi ni a hankali ka samu arziki ba duk abin da kuka ga za ku yi a garin ku yi. Jimmai Dillaliya, Jimmai Dillaliya, Jimmai Dillaliya. Abin da yake tafa da ni kenan. Dukkan abin da zaka ka gidanka ka tabbatar da ka kawo halak. Rayuwar nan zaka duba ka gani yaro in mu ne yau ba mu ne gobe ba. Yau halak din ma kana ga inda ake fafutuka da ita take sukucewa ballantana ka hada da haram. Dan Allah dan Annabi ka kiyaye kuma ina so in maka magana akan matan nan shi kuma matan nan wai ita Jimmai Dillaliya. Ka ga dai yanda kuke kana zaune lami salamun kaulan mun rabu rahimu yanzu wannan matan shukuma ce wallahi baka ji inda ake zantanta ba haka fafan gidan rediyo ka fita daga harkarta ba kai ba ita na ji na gaya ma insha Allah ba kai ba ita zan kiyaye Allah ya siyar insha Allah za a gyara. Assalamu alaikum. Koma munafiki. Da ban ganka ba ka za a ce min ka fita. Algumbi koma ko kwada mamari. Dillaliya, Dillaliya.